shiga gari a cikin kowa har sarkin ma ka a gyale ba wani shege. A yi ta kai kowa ya watsa wa filla ba ku gane ba ne. Kai. Ya ne? Khadija. Khadija. Ke masta kike ga haka ne bari ki jin gaya miki ni nan zan aure ki ko kiki ko ke so ni ne zan aure ki. na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon